Daɗin duniya amarya, zauna lafiya amarya. Sai dai Hafsa ga amarya, Hafsatu ga ta nan. Ki ji daɗin kitin da Faffa Angola ya biya. Angon Hafsa, Faffa Angola mu je zuwa. Yawana! Tap, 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 Brass Studios. Ayyuku! Ga amarya, ga amarya. To kuta so mu je Ghana. To rawa dai, to rawa dai. Yanzu ma dai ina fara. Daɗin duniya amarya, zauna lafiya amarya. Sai dai Hafsa ga amarya, Hafsatu ga ta nan. Ki ji daɗin kitin da Faffa Angola ya biya. Angon Hafsa, Faffa Angola mu je zuwa. Daɗin duniya amarya, Hajiya wanta ce in faɗi. Angon Hafsa, Faffa Angola mu je zuwa. Daɗin duniya amarya, zauna lafiya amarya. Sai dai Hafsa ga amarya, Hafsatu ga ta nan. Ki ji daɗin kitin da Faffa Angola ya biya. Angon Hafsa, Faffa Angola mu je zuwa. To a sannu sannu mata da rawa rawa amarya, yan Ghana kun ji barkanku da shan ruwa amarya. To Hafsatu ce amarya ba damuwa amarya, mata ga Faffa Angola ruwa ruwa amarya. To mu gode Rabbi Allah baɗi muwa, Faffa Angola ya samu amarya mun ji daɗi. Daɗin duniya amarya, zauna lafiya amarya. Sai dai Hafsa ga amarya, Hafsatu ga ta nan. Daɗin kitin da Faffa Angola ya biya. Angon Hafsa, Faffa Angola mu je zuwa. Daidai amarya, daidai angonta. Hafsa kenan, Faffa Angola shine fa mijinta. Hafsa kenan, gwarzon mu fa fa dai yayo mata. Hafsa kenan, sunanta Hafsa in zan yi kiranta. Hafsa kenan, mata maza ku zo yau a raka ta. Hafsa kenan, ɗakin mijinta yau ita dai za ta. Hafsa kenan, mamar mu ce ta ce in waƙe ta. Hafsa kenan, Aishatu ce ta ce yau na zuga ta. Hafsa kenan, mamar su Fatuma ga jibanta. Hajaju Aisha mai yaƙi ta ce na danno. Daɗin duniya amarya, zauna lafiya amarya. Sai dai Hafsa ga amarya, Hafsatu ga ta nan. Ki ji daɗin kitin da Faffa Angola ya biya. Angon Hafsa, Faffa Angola mu je zuwa. Hafsa tunce amarya, Hafsa kenan amarya. Hafsa Faffa Angola mai dalar nan amarya. Hafsa yau ne bikinki dai muna nan amarya. Mun yi waka mun zo mun share war nan amarya. Ke da ango zauna a lafiyar nan amarya. Faffa ango gaida dai banin nan amarya. Mai gidanmu mai tarin ilimin nan amarya.